اللي بشرون كما وتا كلن كنا كنا حوسا ان فنان من حمد علي انترتينمنت na farin cikin gabatar muku da sabon shiri mai dogon zango mai suna kai da halinka kada ku saki a baku labari ku yi dakan wannan shiri mai kayatarwa bada umarni Eji Bukara wanda ya dauki nauyin shirin dishi mazangan bara Sokoto jirgi baka tangadi dan lodi zamu saki muku shirin ne ranar 29 ga watan 10 ku neme mu a YouTube channel na mai suna Lawa Muhammad Haman Ali